Are you ready sai ku ce yes. Na so mu ɗan yi contest, takun rawa mu yo dance. Naga zuciyar ku ba best, ɗan boko shine yake office, gidan haya ake baiwa notice. Ku zo mu ci ku, mu je mu ci ku. This is Sagir CK and Mustapha KR. We are going to do cross about FC winners. Mustapha, zo ka fara. Come on, come on. Kai, yeah. Sallama nake ga duk mutanen kirki amma banda yan asara. Amma KR I will do close about FC winners team na masu nasara. Kai da kaji an kira club da suna FC winners ka san team ne wanda ya zama zakara. An batu na kwallo ne da an ce FC winners ai kawai kasara. Kai wallahi ko na sara ma da yaji suna FC winners dole ma ya sara. In gudun bakin ciki kake da ka zo FC winners ka fatira. Ko kudi ka sa a team na FC winners ba batun asara. FC winners have a good behavior fa ba batun tijara. FC winners ba mu yin daba a bulbarantana a ce mu sanya sara. Mu a FC winners ba mu yin hayaniya a bulbarantana a ce mu yo fitsara. FC winners we are not embarrassed our place din mu ma barantane harara. Tim na Etile a Dorayi fa yanzu mu muke ta tara. FC winners mu a yanzu mun zamo fazara. Ko ina ka je a Dorayi faɗi ake fa mun yi zarra. Ultimate ake nufi fa wanda bai da tsara. FC winners kai ruwa da shan ubangiji ta fara. Dan uwa mato kusa ka bude kunnuwa in ba ka shawara. Hasada ga FC winners za ya ja maka asara. Dan fatin ya tim suke a saukake like tuwo na masara. Any teams which they are facing FC winners duk sai da suka sara. FC winners we play to one matches we get to one mission saboda nasara. FC winners we deserve to thank God da rabbana tabara. Inda mun sani ubangijin mu shine shugaban dabara. Na zo gare ku dandazon munafukai jinsi na yan asara. Munafikin ka tabar maka FC winners sai ku ankara. Munafunci dodo ya kace mai FC winners sai ku ankara. Wani munafikin yana da dan jiki kamar na fara FC winners sai ku ankara. Hasada ga mai rabo fataki FC winners sai ku ankara. Victory belong to FC winners ma hasada ku ankara. FC winners godiya muke ga rabbana da ya raba mu da iblis mawallafin asara. Yau ga FC winners bai isa ma hasada kawai ku sanya sara. FC winners ko aso mu ko aki mu tallaci ce ba mu nasara. Amma back ni ne KR member ne ga Sisfilana zana ambato ilahirin place din da ke club na FC winners. Fes na ce fa gamba gola na sako Anas Menati har da ma Habu Baras. Da Ahmad Kiye na sanya tawaru a safa busi Abban City. Aminu shekarau jinin wa Musa Bujiyas Aliyu Firet. Sakan na ce lawan da man Umar da Awwalu da Yusufa Abdulwadud Abdullahi Bello Hamisu baban gida malam babban duk a kungiya ta winners. Ku caka ba za mu manta da kai ba. Gambo gola. Uba ya haya suya kowa ya iya ya huta. Kuci kucaka na taho gare ku ni ne na ku yan kora Dorayi mai takama da winners. Ku dakata da ku nake fa masu yin ɗawainiya ga tim na winners. Management nake nufi leaders ga tim na winners. Sunan ku zan kira domin a gane ku ne fa masu tim na winners. Malam Kabir akawunta jinjina gare ka inji yan club na winners. Gaisuwa ga